nan matar da na rabu da ita ta fito ta faɗi ƙarya da gaskiya a kaina, kuka yadda. Na fito ne magana kuka yi ca baka da kaza, ka daina haka, ka bar abinka, sirrinka ne. Wani sirri? Wani ɗan jarida da yake social media, ɗan jarida yake kiran matata da yar uwarta suna feeding ɗinsa information ɗin sirrin gidana bayan mun rabu. Ina rufin asirin? Ka fito ka ce min in riƙa rufa kai na asiri, amma kana bi kana kwakulowa saboda kana buƙatar followers, kai trending. Aka fito kana faɗar laifin Adamu Zango wanda wallahi azima a gaban Allah guda ɗaya baka isa kare ba, saboda babu wanda ka gani sai abin da aka yi maka. Duk abin da ex-wife dina take yi ina ji, ku ba kwa ji, ina gani, ku ba kwa gani. Daga kafa kawai na rabu da ita albarkacin iyata. Amma ba din haka ba, na rantsi da Azza wa Jalla, na rantsi da kudurar Allah, abu ɗaya idan na fito na faɗa akan ta, rayuwarta ta ƙare wallahi. Babu maganan kaza da baki, a'a, da shaida, da fact, da komai, kuma tun kafin ni da ita mai aure. Ba abu bane zan ce muku a iya wanda muka samu matsalar ne muna da aure, a'a. Wallahi billahi la ilaha illa huwa, dukkaninku idan na fito ne magana sai kun ce min lalle kai sahabi ne. Ita san haka, tana da ita ma ta fito ta magana, amma ta tabbatar da cewa tana da shaida kamar yadda ni nake da shi. Ka yi wa mutum 10 ta arziki, ka nuna masa soyayya, ka kashe kuɗinka, amma a zo a nuna maka betrayal da bitilci.